Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a barkanmu da wannan lokaci. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda muka saba dai a wannan kafa muna yin bayanan abubuwan da za su iya taimaka masu noma ko kiwo akan harkokinsu. A yau zan yi wani bayani ne akan wannan bidiyo. Kamar yadda kuke ganin wannan ita ce abar da ake cewa riga a dabbobi. Wannan ne ya yi tambaya a kafar mu a lokacin baya. To na yi bayani cikin rubutu, wasu ba su fahimci abun ba, su ne na ce to bari in yi bayani cikin hanyar bidiyo. To wannan na san dai idan kana kiwon dabbobi na tsawon lokaci kuma suna haihuwa a gaban ka san wannan yana faruwa. Wato dabba ta haihu ɗanta ya zo da wata farar riga mai kama da leda haka. Wannan riga wasu na kiranta rigar haihuwa, wadda a turanci ake kiranta da suna amniotic sac. Wannan riga siririya ce, ba ta da kauri amma sai ƙarfi. A wasu lokuta akan samu an haifi dabbobi da ita, domin ba kowane lokaci ake samu ba, saboda yawanci wannan riga tana fashewa kafin ko lokacin haihuwa. Amma wani lokaci ana iya ganin 'yar dabba tana fitowa a cikinsa. Wannan riga tana da amfani ga jaririn dabba a lokacin da yake cikin uwarsa, domin tana cike da wani ruwa mai ba da kariya, wadda kuma yake taimakawa wajen kare jaririn dabba yayin da take goyon ciki. Yana rage girgiza da kuma hana kamuwa da cuta ga jaririn. Akwai dabbobi irin su akuya, tunkiya, saniya, kare, mage, alade, dawakai da jakuna, wadda dukkaninsu jariransu na girma ne a cikin wannan riga, kuma wani lokacin ana haifar su da rigar a jiki. To sai dai kuma shi wannan riga tana da matsala idan an haifi dabba da ita. Babbar matsalar da ke faruwa idan jariri aka haife shi da rigar amniotic sac ita ce, matuƙar ba a yage ta ko an cire wa ɗan da aka haifa da ita ba akan lokaci, jaririn dabbar zai kasa numfashi kuma zai iya mutuwa. Maganin wannan matsalar shine, idan aka ga dabba tana neman haihuwa, a tabbatar ana kusa domin a taimaka mata. Idan jaririn ya fito yana cikin riga, a hanzarta yaga rigar da hannu ko fitar da jaririn daga ciki, sannan sai a goge bakinsa da hancinsa da tsumma mai kyau don ya samu damar yin numfashi. Idan kuma mutum baya zama a kusa, zai iya koyar da wani a gidansa ko matarsa ko ɗansa ta yadda zai iya cire rigar idan dabbarsa ta samu haihuwa. Idan kana dabbobi masu yawa, sai mutum ya rika duba dabbobin da suka kusa haihuwa, domin tabbatar da cewa wannan matsala ba ta faru ba. Shin dabbarka ta taɓa zuwa da irin wannan? Ya kai ka cire wannan matsala? Mahaɗa comment.